ba da alwaba'u. Idan aka ce annoba wato bala'i kenan, idan aka ce alwaba'u kalma ce ta larabci, ko at-ta'un kalma ce ta larabci. Fitina da zai game duniya, fitina da zai game al'umma shine alwaba'u. Waɗansu suna cewa at-ta'un, waɗansu malamai suna cewa da shi da alwaba'u duk ɗaya ne. A gurguje 'yan uwa musulmi, wannan fitina da ta kunno kai na corona, wanda yau duk wani zance a Najeriya a kafofin yada labarai an manta shi kadai shi yake tafiya. To mu sani cewa da farko akwai abubuwan da ya dace musulmi ya sani. Ababe da likitoci suke faɗa galibi in ka duba ababen bai saba shari'ar musulunci ba, kuma haka yake. Amma mu musulmi duk mataki da mutum zai ɗauka, farko ya san babu abin da zai same shi in ba abin da Allah ya kaddara mishi ba. In kana da wannan yaƙini, to duk mataki da zaka ɗauka Allah zai baka kariya. Amma muddin baka yadda da kaddarar Allah ba, babu abin da zai yi tasiri na ɗaukan wani mataki akan duk matakin da zaka ɗauka. Farko mu sani dai Allah ya ce lan yusibana illa ma kataballahu lana. Babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana, rubutun kuma ba na yau ko na jiya ba, a cikin lauhul mahfuz tun kan a halicci sama da ƙasa saura shekara 500 Allah ya gama komai. Inna Allah kataba مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50 آمين. wannan hadisi ya game komi tun kafin a halicci mutum. Allah ya gama abin da zai samu ɗan adam, amma kuma in abu ya zo ya bayyana maka ko na alkhairi ne ko sharri ne, shari'a bai hana mutum ya ɗauki mataki ba. Matakan da mutum zai ɗauka kar ya saba wa na shari'ar musulunci, kuma kar ya saba wa wanda zai nuna mutum kaman bayi da tauhidi. Dukkan musulmi ya yadda abin da ya same shi daga Allah ne. Wannan fituntunu mu ɗauka shi ma ƙaddara ne. Wasu na cewa ai an haɗa ta ne, an yi wane ne, duk ba wanda ya sani, maganganu ne kawai rajiman bilgaibi. Allah zai iya saukar da bala'in shi ga waɗansu al'umma ya yi musu azaba, kuma lokacin da ya tsaya ya ce ya tsaya, lokacin da kuma zai tsaya. Duk waɗanda Allah ya ƙaddara sai sun mutu a cikin wannan abun, a ƙasashen China da ƙasashen Italy da Egypt da ina ɗinnan, duk sai sun riga sun tafi. Amma mu musulmai fa mu gane fa duk abin da ya faru a cikin Qur'ani ko hadisin manzon Allah, da mu abun yana nan. Kar mu dauke shi kaman sabon abu ne, hankalin mu ya tashi ana wasu maganganu da ya saba shari'ar musulunci. Amma gaba na farko dai mu san ba abin da zai samu dan adam sai abin da Allah ya kaddara mishi. Sannan wannan cuta ta corona mu sani da'un ne ko alwaba'u. Shi azaba ce Allah yakan jarrabi bayansa da shi. In Allah ya jarrabi bayansa da shi, manzon Allah ko ya faɗa mana duk inda kuka ji akwai cuta ta annoba ko da'un ko alwaba'u, manzon Allah ya ce kar ku je wajen. Idan wanda yana garin kuma abin ya faru, manzon Allah ya ce kar ya fita ya bar wajen. Wannan yayi daidai da matakan da aka daukawa. Kaga duk wanda yana wajen ya faru baya fita, kuma ana hana shiga inda yake faruwa. Wannan yayi daidai da hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mu musulmai ma mu gane, kar mu dauka ai Allah ne yake kaddara komai. Kaji ana corona wani waje ka je wajen, kaji corona ya faru a garin ku ka gudu ka bar wajen. Wannan duka akwai kaucewa tauhidi, akwai kaucewa kaddara, kuma zaka iya jefa waɗansu mutane cikin shakka ga Allah, zaka jefa mutane cikin bala'i. Shi yasa shari'ar musulunci yace fa idza sami'tum bihi, idan kun ji akwai a wata ƙasa, fala tadkhulu alai, kar ku shiga ƙasar. Wa idza waqa'a bi ardin, idan ya faru a wata ƙasa, wa antum biha, kuna cikin ƙasar, fala tafirru minhu, kar ku nemi hanyar guduwa, sai dai kuma yanzu hanyar addu'a. Ai ta addu'a, hasbunallahu wa ni'mal wakil, da addu'a da muka karanta yanzu, bismillahi alladhi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Ba abin da zai same ka, ka karanta ayatul kursi da safe, falaki da nasi, qul huwallahu, ka shafa jikinka. Corona ko ya zo ba zai same ka ba, yana ganin ka ya ga abin da zai kaucewa. Amma in ya same ka kuma, Allah dama ya kaddara zai same ka. Allah ya ɗaura maka ne don ya jarrabe ka, amma kaucenka da dabararka ba zai sa Allah ya kasa ɗaura maka abin da ya so ya kauce maka ba. Amma mu riƙi addu'a Allah ya dace da mu. A wani hadisi manzon Allah ya ce azaba ce Allah yakan turo wa waɗansu runduna ko waɗansu jama'a cikin mutanen Bani Isra'ila ko mutane. In kun ji a wata ƙasa, kar ku shige ta. In kuma kuna ciki abin ya faru, manzon Allah ya ce kar ku gudu. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. To me hikimar wanda yake ciki kar ya gudu?
wanda yake waje kar ya shigo. Kaga wannan in mutum ya zamana zai ce mun ce lan yusibana illa ma kataballahu lana, in ka je ma an ka dauka ai dama Allah ya kaddara. A shi shari'ar musulunci ana aza shi ne a mahangan wato a ma'aunin shari'a, kuma a fassara yadda magabata suka fassara. Ibnul Qayyim da ya zo fassara wannan yace akwai ma'anoni da yawa. Yace na farko mutum zai gujewa sababin da zai cutar da shi, kuma zai gudu ya bar inda zai cutar da shi din, wannan ya halatta. Manzon Allah ya yi maganganu da yawa cikin hadisai ma yana cewa idan ka ga kuturu ma ka gudu iya irin guduwar ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa saboda kar ka dauki wani cuta daga wajen shi. Sannan na biyu, mutum lalle ya dauki lafiya, kulawa da lafiyar shi. Wannan lafiya shine zaka nemi duniya, kuma shine zaka nemi lahira da shi. Na uku, kar ya sheki iska waɗannan da inda aka yi cuta aka sheƙa, domin wannan iskar da yake wajen idan ka sheƙa kai ma Allah za ka ɗauki wannan iskar. Shi yasa manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam yace kar ka tafi, kamar yadda Ibnul Qayyim yake fassarawa. Kaga wannan shi corona a ce ana ɗauka shi a iska, a ce ana ɗauka shi a tari, a ce ana ɗauka shi a zazzabi, a ce ana ɗauka shi ne da atishawa. Yanzu da kaji mutum yayi wani wawan atishawa mutane guduwa suke yi, ba dan komai ba, saboda an ce akwai alamar coronavirus. Wani ya atishawa ɗaya, ya atishawa biyu, za a ce to akwai alamar tambaya kan shi. Amma shi Allah ya kawo wa talaka ma sauki. Galibi masu kamuwa da shi ma masu yawo a jirage ne. Talaka shi yaushe ma ya hau jirgi zai je kasan turawa ya ɗauko coronavirus. Talaka yaushe ma ya ga inda ake ɗaukan corona. Amma shi musiba in ya zo da talaka da wanda ba talakar ba zai game kowa. Saboda haka amma shi talaka ya mai da hankalin shi, bai zai iya ma zuwa inda ake ɗauko coronavirus din ba, amma sai ya ci gaba da addu'a don gudun kar wani ya je ya ɗauko ya zo ya jefa musu. Sai ya ci gaba da addu'a yana cewa bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. In baka iya wannan addu'ar ba, in ka tashi daga nan ka je kasuwa ka ce don Allah a sayar maka Hisnul Muslim. Littafi ne dan karami, baya wuce naira 70 naira 80. Aljihu zai iya daukawa, aljihun gefe zai dauka, aljihun wando zai iya daukawa. Ka je wajen malami ka ce dan Allah ya nuna maka zikirin safe da na yamma da na dare. Malamin sai ya nuna maka, sai ka dinga cewa bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. Ka shiga kasuwa kana yi, ka shiga mota kana yi, in ka zo kwanciya kana yi, ba abin da zai same ka. Amma in baka yin addu'a fa ƴan uwa musulmi, abin ba kyau. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Na hudu, Ibnul Qayyim yace abin da yasa ake hana mutum fita, yace tafiya kar ya makoci waɗanda suke da wannan cutar, domin a wannan wajen in ya je zo makocin su shi ma zai iya kamuwa da wannan cutar. Kaga in ya kamu, anan malamai suka ce abu guda biyu ne. Wanda yake ciki kar ya gudu, don me yasa? Dan in ya gudu in ya tsira zai ce ai gudun shi ne yasa ya tsira. Kaga ya bar Allah, kuma gudu ba zai tsirar da kai ba. Wanda yana wajen in ya gudu, ina fata ana fahimta, in ya je ya tsira zai ce ai na gudu cuta bai kama ni ba. Wanda yana waje in ya shigo shi kuma in ya kamu zai ce dan shigowan shi ne ya kamu. Dama duk abin Allah ya riga ya kaddara. Kaga wanda ya shigo ya kamu ba zai ce Allah ne ya daura mashi ba, zai ce ya je garin da akwai corona ya dauka. Wanda ya gudu in ya tsira zai ce ai shi ma ya gudu ne ya tsira. Saboda haka duk akwai alaman wato tauhidin dan adam zai yi rawa. Shi yasa aka ce karka gudu kai ma din, karka shiga ka tsaya da tauhidin ka a can, karka je ka bata tauhidin ka kai ma din. Ya faru ka tsaya a wajen. Inda kowa zai gudu a cikin garin, la Allah akwai waɗanda za su mutu, akwai waɗanda gajiyayyu, su kuma kaga za su karaya. A ce wannan makaho ne, wannan kuturu ne, wannan gajiyayye ne, wannan mai shekara 180, corona ya shigo garin, duk mun gudu mun bar su. Washe gari in suka tashi, waɗannan gajiyoyin su kuma akwai haƙƙinsu a kanmu. Kaga dole ne za mu tsaya mu kula su. In ma an yi rasuwa ba mai binnewa, in ma an yi kaza babu da irin waɗannan mahanga ta shari'ar musulunci yake cewa kar ku gudu kuma kar ku dawo ciki. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Yan uwa musulmi, a ƙarshe dai maganar da za mu kai gacci shine kar mu manta da addu'a. Addu'ar safe, addu'ar yamma, addu'ar kwanciya, addu'ar tashi, sannan kuma da ɗaukan matakai da likitoci suke faɗa. Mun ji karka tafi inda akwai, in ya faru kuma karka gudu. Sannan alamomi da yake nunawa na ana ɗaukawa da numfashi, ana ɗaukawa da gaisuwa, ana ɗaukawa da wane ne. Yanzu mu alhamdulillah abin bai zo wajen mu ba, amma babu yadda za yanzu ka ce musulmi ba za ka gaisa da musulmi dan uwanka ba. Amma inda akwai din kuma fa, to dole ne mutum ya kaucewa gaisuwa, dole ne mutum ya kaucewa inda ma taron mutane suke. Kaga ana cewa a wani wajaje yanzu ko Lagos sun sa doka, la Allah ma ba za su yi sallar juma'a yau ba. Abin yana gangarowa, cutar tana nan,
bayan Asia dinnan da European dinnan gaba daya abin yanzu abin da ya tayar ma mutane hankali ma ya shigo Afirka. To in a China kasan da babu corruption, in an sha wahala wajen watanni 3 wannan abin Allah ya kawo musu sauki. Yau a China kwana 3 ba a samu wanda ya kamu da wannan cutar ba, kaga akwai alaman su sun samu sauki. Sannan kuma American, sannan kasa mafi muni kasa na biyu shine Italy, su ma suna fama da wannan. Amma duk abin da ya faru yan uwa musulmai zai faru kuma zai kare. Mu dingana abu ga Allah, su ma mu yi musu addu'a. Waɗanda suke yawace da jirage an ɗauki matakai a kansu. In aka zo wannan mataki kuma ba naka bane, ba na bane, na jami'an tsaro ne da hukumomin kiwon lafiya, su suka san yadda za su yi. Mu kuma mu ci gaba da addu'a tunda yanzu babu a wajen mu. Kar Allah ya jarrabe mu da wannan musiba, mu ci gaba da addu'a. Musibar da muke ciki na Boko Haram ma bata kare ba, aka ce na corona virus nan ya fada hannun masu corruption din nan kam, kaga za mu sha wahala ai. Shi faduwan da zai yi saboda mutanen Najeriya akwai corruption ya shiga ko ina. Yau da zai bulla a wani waje sai an nemi an ci kuɗi an gaji kafin ma a yi muku maganin. Saboda haka amma ba ma fatan kuma ya faru. Wanda muke tare da shi ma muna roƙon Allah ubangiji Allah sa wannan fitina da Boko Haram ubangiji Allah ya dauke mana. Ƙasashen kewayen yau da safe in kaji rediyo an samu mutum ɗaya a Nijar, a Chadi su ma ka sai rufe makarantu, akwai a Cameroon, akwai a Ghana, Najeriya kanta akwai. Amma waɗansu suna cewa akwai a Katsina, akwai wane ne, Adamawa da safe sun fito sun karyata nasu, Katsina ma sun fito sun karyata nasu, amma na Lagos akwai. Muna roƙon Allah ubangiji Allah ya tsaye da shi a nan wajen. Mu kuma nan ƙasar mu Borno da muke fama da fitinan Boko Haram da waɗansu fitinan ubangiji Allah ya kiyashe ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen Boko Haram ɗin da ƙarshen coronavirus ɗin. Duk inda ake fama da su mutum ɗaya ne mutum biyu ne ubangiji Allah subhanahu wataala ya kiyaye ubangiji Allah ya kiyaye wannan musiba ɗin. Amma mu dage da addu'a shine maganin shi. Na ɗaya ka yadda da Allah, na biyu ka ci gaba da addu'a ubangiji Allah zai kare mu. Wannan fitinan mu da mutane suke ƙara zafafa suna fara faɗaɗawa, muna roƙon Allah ubangiji Allah ya ganar da su in masu ganuwa ne, in ba za su gane ubangiji Allah ya halakar da su, duk masu fura wuta akan fitinan Boko Haram din nan. Ubangiji Allah sa duk mai ganin cewa wannan fitinar ta tsaya, ubangiji Allah ka bashi daman ya zama sababin wannan fitina din ta tsaya. Muna roƙon Allah waɗanda suka yi asara, waɗanda suka yi kaza, waɗanda suka bar gidajensu, muna roƙon Allah ubangiji Allah ka ba su dalili, ubangiji Allah ka komar da su gidajensu lafiya. Gabaninmu da suke kazar-kazar domin su ga an zamna lafiya, muna roƙon Allah ya ƙara musu imani, Allah ya ƙara musu ƙarfi, Allah ya ƙara musu dabara, Allah ya ƙara musu basira. Mu kuma mu taya su da addu'a, muna roƙon Allah ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya, su ma Allah ya ƙara musu imani. Allahumma adil islam wal muslimin wa adil shirka wal mushrikin wa damir adaka da ad-din wa sir barakal muwahhidin. Allahumma ij'al baladana Najeriya hadha aminan mutma'innan rakhan wa sa'ira bilad al-muslimin. Allahumma farij hamma al-mahmumin ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضى المسلمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة العين وتخفي الصدور. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. akwai abin da ya kamata in faɗa na manta ƴan uwan musulmi, akwai rasid da ƴan agaji suke yawo da shi. Duk mutumin da Allah ya bashi dama, taimako ne ga university na Assalam International University da kungiyar Izala take kokarin ginawa a garin Hadeja, wanda an ba da hekta wajen 150 yanzu haka ana nan ana aiki a kai. Duk mutumin da zai hasa da zakatul jariyan shi akwai rasid din hannun yan agaji, wanda kuma zai yi taimako zai iya tuntubar uwar kungiya ya je jefa taimakonsa. Akwai account number ɗin, in babu a cikin rasid ma akwai a wajen yan agaji. In Allah ya taimaka maka ka taimaka, in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Mu musulmai ba mu da inda zamu je mu nemi taimakon musulunci in ba wajen musulmi yan uwan mu ba. Haka in ka je waɗanda ba musulmi ba, taimakon su zuma tsakanin su suke nema. Yau a jama'a a Najeriya muna da university ɗaya kusan 70 da wani abu, amma babu namu na musulunci gwangwan wanda ake aiki sama da ƙasa, wanda ake karantar da sunnar manzon Allah babu. La'alla yaro zai tafi da sunna ya rasa sunnar a wajen, la'alla yaro zai tafi da musulunci ya fita ba musulunci a wajen, la'alla yaro zai tafi da wani abu ya dauko wani aqidan da ba shi ba. Amma wannan kungiya ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna da ikon Allah sun buga kirji, kuma ana ganin nasara. Za a gina university na musulunci na kungiya na izala a garin Hadeja. Ubangiji Allah ya bada ikon a gina wannan.
kar ka dauka kuma wai gobe ne ko jibi ne za a gina a an sa project din ne a gani wani lokaci Allah zai kai mu la'alla mu gani la'alla ba za mu gani ba la'alla ƴaƴanmu la'alla jikokinmu wannan shine abin da ya kamata mu faɗa duk mai taimako wanda ya zai iya dacewa zai iya taimakawa ya taimaka Allah zai taimake shi in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum Allah subhanahu wataala ya dace da mu إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله